Ga watan Abril na 1999 zuwa 9 ga watan Afrilu na shekara ta 2026, an cika shekaru 27 kenan da wasu sojoji suka kashe shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na zamanin jamhuriya ta hudu, Janar Ibrahim Bare Mai Nasara. Tun ainihi Bare Mai Nasara ya hau kan karagar mulkin ta jamhuriyar Nijar ne bayan kifar da zababbiyar gwamnatin shugaba Muhammad Usman a ranar 25 ga watan Janairu na 1996, kafin ya tuɓe kakin shi na soji ya kuma tsaya takara a jam'iyyarsa ta RDP Jama'a, inda ya lashe zaben da kusan kaso 55 cikin 100. Sai dai a wannan lokacin jagoran 'yan adawa na wancan lokacin Muhammad Usman na jam'iyyar sai dai Rahama da ya samu kusan kaso 19 cikin 100 a zaben, kuma Tanja Mamadu da ya samu kaso 15 cikin 100 na jam'iyyar MND Nasara, da ma Muhammadu Isu na jam'iyyar PNDS tarayya da ya samu kaso 7 cikin 100 a zaben, sun nuna rashin amincewarsu da zaben. Da ma sauran kogun 'yan siyasa na ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ƙungiyoyin fararen hula, inda rikicin siyasa ya tashi mai tsanani a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai sojoji ƙarƙashin jagorancin Dauda Malam Wanke sun kifar da gwamnati na shugaba Bare Mai Nasara tare da halaka shi a ranar 9 ga watan Abrilu na 1999. Tun bayan lokacin ne iyalai da 'yan uwa da abokan tafiyarsa na siyasa suka buƙaci da a zaƙulo waɗanda suka yi wa shugaban ƙasar ta Nijar Bare Mai Nasara kisan gilla. Sai dai hakan ya ci tura. A shekarun da suka gabata, babbar kotun ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka CEDEAO ta buƙaci gwamnatin Nijar da ta biya iyalai na marigayin diyya. Sai dai hakan ya ci tura. A watan Satumba na shekara ta 2025, shugaban ƙasar Nijar Janar Arme Abdurrahman Chani ya naɗa matar marigayi Bare Mai Nasara a matsayin jakadiyar Nijar a ƙasar Amurka. Marigayi Bare Mai Nasara ya gudanar da mulkin shi cikin ƙyama da ƙin wasu ɗansu manufofi na ƙasashen yamma, tare da wasu abokanan shi kuma aminai kamar shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokacin Janar Sani Abacha da kuma shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulkarim Abdullahi, sashin Hausa na Hausa TV 24 daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.